Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa a cikin wannan channel namu mai suna duniyar mata. Amfanin kukkuki wato namijin kuka a jikin ɗa namiji ko ɗa mace. Idan kai baƙo ne, danna subscribe sannan ka danna ƙararrawa domin samun dukkanin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Nura Salihu Adam Salih Annur a cikin bishiyar kukkuki. Wannan shine ganyen bishiyar kukkuki. Wannan shine bishiyar ganyen kukkuki. Wato sunanta Stichiolia Sitigera. Stichiolia Sitigera. Stichiolia Sitigera. Bishiyar kukkuki wato namijin kuka kenan. Wannan bishiyar ta fa bace mana a ƙasar Hausa. Wannan namijin kukar yana da matukar amfani a lokacin wato iyayenmu da kakanninmu da suka gabata. Wannan icen kun gan shi sassaƙen nan shi kadai, idan ka ɗebe shi kadai za ka iya sarrafa shi da citta, kanumfari, masoro, tafarnuwa. In dai za a dinga tafa shi, to in mutum ya gaza a cikin gidansa to ya samu magani na ƙarfin maza. Biyo ni a hankali. Shi sassaƙen kadai idan aka nika shi aka yi fodarsa, da za a haɗa shi da zuma ana sha a ruwan zafi ko a sha a nono, dawo da jini yake ga wanda jininsa yake konewa, wanda isa mu wato anemia cells, isa mu bad cells, cell ɗin da yake kone masa jini a cikin jiki, musamman masu ciwon sikila. Wannan shi ake kira bishiyar kukkuki. Dan uwa, shi dai sassaƙen idan ka same shi aka nika shi, da za ka zuba shi a cikin ruwa za ka samu man shanu da mai ainihin nama. Ka zuba man shanun a nama ka dora a wuta, ka dinga sa hannunka kana soya wannan naman da wannan hannun naka kana juyawa, da za ka dinga ci. To ibdalin sihir ne, karya sihiri yake na mutum ko na aljan. Shi dai wannan sassaƙen na kukkuki da kuke gani maganin wuta ne na gaske, wanda da za a ce mutum ya kone, to za a dinga faɗa masa garin kukkukin, ko kuma a dinga jikawa a ainihin wato a dinga jikawa wato da ruwa ana bashi yana sha, to wannan zafin na cikin ciki na iya konewa. Salih Annur Adam, ku biyo ni a hankali don shan bayani akan kukkuki wanda ake kira Stichiolia Sitigera. Stichiolia Sitigera da botanical name. Dan uwa yi bincike akan namijin kuka kukkuki.